yau za mu yi magana kan girmama manya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai girmama manya tun yana ƙaramin shi. Wannan ne ɗabi'a ce tashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun da ya tasa har ya girma, sannan kuma sai ya ɗora al'umma akan wannan ne kyakkyawar ɗabi'an kan girmama manya. Ƙarami ya kasance yana ganin daraja, yana ganin girma, yana ganin mutuncin wanda yake sama da shi a shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadithi cewa laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Ba ya tare da mu wanda duk ya kasance ba ya girmama babbanmu, sannan kuma ba ya jin kai na ƙarami a cikinmu. Mahallu shahida da Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ne ya ce duk wanda ya kasance ba ya girmama babbanmu to ba ya tare da mu. Malamai sun yi maganganu, wasu sukan ce laisa minna ba ya tare da mu mutane na gari, wasu sukan ce a ba ya tare da mu muminai, wasu kuma sukan ce a ba ya tare da mu musulmi. Ala ayi halin wasu malaman sukan ce a bar irin wannan ne kalmomin a haka nan sake ba kaidi, sun fi tsoratarwa. Laisa minna ba ya tare da mu, ko da ko ba ya tare da mu mutanen kirki ne, yana ga ko ai abu ne wanda yake babba.